Yadda ake yin ƙabli da ba'adi a sallah. Idan mutum ya yi ƙari to zai yi ba'adar salam, idan mutum ya yi ragi zai yi ƙablar salam. To yadda ake ƙablar salam shine bayan ka ɗago daga sujjada, Allahu akbar, ka ɗago to kai tahiya, kana yin tahiya, attahiyatu lillahi zuwa ƙarshe da addu'o'inka gaba ɗaya ka gama, to sai ka ainihin yi niyya na yin ƙablar salam. Ma'ana za ka yi sujjada biyu kafin sallama, shine sai ka tafi Allahu akbar. In ka za ka yi ainihin tasbihi da ake yi a sujjada, in ka yi su 3 ko 5 ko 7, Allahu akbar, sai ka sake komawa Allahu akbar, ka yi tasbihin da za ka yi a cikin sujjada 3 ko 5 ko 7 mara, to nan Allahu akbar. Kana ɗagowa haka kawai sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba a sake tahiya in an yi sujjada, saboda ai kayi tahiya kafin ka je sujjadan qabla salam. Sai kuma yadda ake ba'adi shine bayan ka gama sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to kai ka tuna a kayi ƙari a sallah, to yanzu sai ka Allahu akbar, sai ka tafi sai ka yi sujjada. In ka yi tasbihi ka ɗago Allahu akbar, kai rabbi gifirli warhamni warzuqni zuwa ƙarshe ka koma Allahu akbar. In ka yi tasbihi ka ɗago Allahu akbar, kana ɗagowa sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba maimaita tahiya dukansu da qabla salam da ba'da salam, duk ba a maimaita tahiya bayan an ɗago daga ainihin sujjada guda biyu ɗin. Ƙabli idan mutum ya yi rage, ba'adi idan mutum ya yi ƙari.